Ashe rabin rai na mai ta mata ce Murtala suya to an gama. Kan titin Gwarzaron kusa da tsohuwar jami'ar Bayero. An gama. An gama. An gama. Sai na dawo. Bye bye, sweetie na. Thank you very much. Murtala suya tsayen nagari mai da gida. Ha! Ciki lafiya baka lafiya. Ya gari, ya aiki. Ina buƙatar tsire. Nan ne Murtala suya ko? Ko ina buƙatar tsire. Guda 40 nake so. Tsire ɗinki 40. Tsire tsuran su, tan ta gare su ɗinki 40 nake. Aku da ya san ko da wanda. Kuri da da haɗa na gaya. Wannan ko a Ingila ka ci wannan zaka san ka ci. Dan kamun tsire ka jin ba guda da za sa. Kaji ya sa guda 5. Har da 'yan shila ba ake sai. Kaji 5, 'yan siloli guda 5, tsire ɗinki 40 za sa. Lemo kayan hanya zuba musu a leda. Kai, ka za sai Murtala zuya kaki. Ka samu tsire na gaya ma fa. Tsinke 40 da ka sa tsuran tsire tsinke 40. Kai malam, ka kara min wani. Sai tsire. Ina tsire ne take a yanka. Kar kai wannan fa akan kazan nan sai ka kashe min aure na gaya ma. Akan tsiren nan fa karfa na ga kana na ba ye dinke nawa kika ci a yanka nama tsire dinke 40 na ci a yanka kaji guda 4 yan tiloli guda 13 ina nan a Murtala suya ye to Murtala suya a kanan dago. Wannan shine babban signboard din nasu. Gida yayi. Duniya ta zama tamu. Hey! Duniya sabuwa. Ko a cikin gidan nan lafiya? Lafiya. Kafara.
Wai me yake faruwa ne naji ana mana kuda? Wai an yi yamma da kare. Aisha ake ke da amsa wannan tafiyan akan waɗannan mutane masu kama da tsibirin kai. Abin da kika ji na faɗa shi na maimai. Kunga, da mu tsaya muna ɓata kan mu lokaci. Muna wannan taratara. Kuma mu tambaye su ba mu amsa. Akan me yasa suka shigo cikin gidanmu da fuska biyu? Safara'u. Wai ban fahimci abin da wa'innan kuci mutsi tarkace da suka kira kansu wai mata suke nufi. That's good. Wai kuna yanzu matan tunje ne? Ashe ba ku da matsayi a gurin Babu. Tunje bai gaya muku cewar ya yi aure ba. Warai da gaske. Ba ku da masaniya cewar Tunde ita Safra nan da kuke gani ita ce matar ku. Ta ɗaya biyu uku hudu da ita ce ta biyar. Kanki kike gaya wannan? Ke matarsa ce? Sosai ma. Kwarai da gaske. Muna mata. Ka yi share-share. Wallahi muna dai mata kawai. Wasa kike. Bari in ƙara muku akan buɗin da kuka yi. A yirri wallahi ba wata macen da za ta shigo cikin gidan nan da ce za ta kwace min kwana na dan ba ta isa ba balantana ki ɗauko kina son ko yar barikin kike shigo cikin gida ki ce za ki kwace min kwana wallahi ba zai yi ba. In ana cin tare wa yake ta ciwa ke? Wannan ke a matsayin matatun da kike kin kalle kin kalli halitta ki kuwa zuban ki kin kalla ba irin na mata ba ai dai na fi je na cusa kanki a cikin mata baiwa Allah dakata ina so ku tattara kayan ku yana ku koma ta inda kuka shigo idan ko ba haka ba wallahi yanzu jikin ku zai tsami gabaki ɗaya okay Mama now, ayejo. Mama now, ayejo. Mama now, ayejo. Mama now, ayejo. Kila mashari. Wato kin gane na ji dadin zuwan ku sosai. Wallahi na ji dadin sosai. Ke kuma ni ke sense. wallahi Na gi da ku ne na kina so ki da ki wannan mata. Kar ki mata wannan mata na ne. Gaskiya. Wannan mata na ne. tana Gaya musu. Amma kaga dakata wallahi ban taba sanin cewa kai ba musulmi bane ba sai yau. Hey. Mama na bai ta kashi na ba sai da na yi musulunci. Gaya mata ka ji da kunnanta. To shine kake muna huda gidanka shine ka ka auro mana wannan tsohuwa ya iska? Kin gane? zaka ji kin san abin da zaki antu wannan auren ya kamata ki yi magana a tarkata shi a kore shi da wannan zaman zinan da za a yi mana a cikin gida wallahi ƙara a kore wannan auren ba sai kiyaye yiwuwa ba Kila ma shere. Kin ce zaman jina. A na ke zaman jina da ke. Tambaye ta. biyar fa mu hudu fa ka karo ta biyar To, da. Farko before. Lokacin nan wancan wuri. Addinin ku ya ce ku yi hudu. Amma mu wancan guri ya ce mi 10. ewo Haka ne. efile wa E koram ne. Aja wannan. Why you call trouble? wani irin trouble To, ki sai na sai ki Aisha. Amma kin aje tunaninki a wani waje, kin taho da kanki babu kokoruwa kwata. Ai, kiliman shari. Sai ka fara tuhumar kowa akan abin da zai biyo ba domin ka yi gaggawa tuhumar kanka. Aisha kin taho da kanki babu kokoruwa. Why? Ni da? Yes. Ni za ka ce wa wannan kwakwalwa? Haba. Ka ba wa kanka ansar tambayanka domin ka saurari kashi na biyu a cikin gidan nan.
yadda kuke tunkaho matan tunde kowace tana da bangaren ta a cikin gidan nan. Ita ma safara'u dole tunde ba da bangaren ta a matsayin matar shi ita ma ta zaune. Kai kalewa na iwa mutane shiru waye ya sa da bakin kina ce min abu ina radi wallahi. Bari ki gani a shirin mu mukan zo bari ki ji yarinya. Sayya saurara. A shirin mu mukan zo. Tabbata ita ko kila a dan jogana ta kila ban sani. Ai ba magana jogana wa dam matar tunde. Wai a matsayin matar tunde. Tsaya da fita kake ba. Ku tsaya, ki tsaya tukuna ba ki ji abin da ta faɗa min ba? Ku tsaya ki ji mana. Ai ba ki gama ba. Na gode Allah. Kiri abu ma gaba ne. Alhamdulillah ta inda nake godiya Allah kenan. Fatiya aka shafa. Dan danye yawo da aure gware yi shi ba inda aure. Ai wallahi da matan tunde. Idan ba kana shi ba Qur'ani ki Na wallahi gidan miji na ke zo wallahi dole ki maganin shi ko? Zan ga da wasa ku zauna Malo. ban gane ba. Ba su san darajar mijinsu ba. Ba su san darajar aure ba. Amma ba kuma san darajar yanzu dai mu za ka ciwo mutunci baba shi ne. Muna matan ka da sunya? Sina so ne shi kare kofar ɗaki nan wallahi. To wai su karya mana su shigo. Ai na barin gaya maka tunde. Mata ka sun daɗe suna harina. To duk wacce ta shigo ta taɓa ni ko sai na kashe ta a cikin gidan nan. Magana ki gaskiya ce mata. Ki bi abin da kika ga dama daidai ne a duniya muke. Ki kashe mutum ba. Au. Kafin su kashe ni ba zan kashe su ba. Mutum ba. To su me suke nema me suke so su yi? Raina suke nema. Ke kaɗai ma hanni karan kaina ba su bani ba. Ki kashe mutum. Au. Kana doubting? Kulma gare. Kulma gare. Oya jo kombi. Lalle ma dai tunde. Oda. Ai daga takun wannan matan naka ma za ka gane ai tunde. Ba sai an gaya maka ba. Dala, jofi. Hey. Na ji amma ina so ku zauna lafiya. Zan fi da wani hanya wanda za ku ji daɗi. Yo wace hanya ce wanda za ji daɗi? Ku yar baban da tsoron tsiya babu abin da kuka iya. Mu Hausa mu ba ma jin tsoro. Ga bidan Allah sai ka ce kaji a cikin keji. Yan ya gida ka hada mutanen shikenan mu kenan ba mu da zaman lafiya. To duk wata ce mu kula wacce ba ta tsatsa cikin gidan nan. To gidan Oduduwa su haka ake yi? Kai gidan ka kullum ka bar sassanin yaƙi? Kuma kin ce ke za ki kashe mutum. Kilmajoro. Ai da maki ya kashe ka gwara ka fara kashe shi. Jare. Jare? Jare. Obaran ko owogo. Sabarawo problem. Hey! Ma ani magana problem. Problem? You ma ana problem. Ki rabu da shi ruwata.
Kin ji? Shi bai san ciwon ya mace da ya mace bane. Ya kama ya fice ya tafiyarsa. Wato a zo a kashe ni. To kafin maki ya kashe ka. Kar kashe shi. Gaskiya ne. Kina jin na? In gaya miki wallahi abin ya matuƙar ba mu mamaki. Ke? Mutum ya mai da kanshi kamar ba musulmi ba? Sai ka ce wani tsohon ba ma guje? Wallahi. To, shi kenan idan kin samu lokaci, ki shigo. Ki zo ki ga yadda ake kare 'ya'yan banza don wallahi ban ƙi ba a mutu da ni saboda ba na tsoron kowane shege bare tsofaffin karuwai. To, shi kenan in kin samu time sai ki shigo ko? Safara, gaskiya ni na gaji da ɗaukewa da ke cikin gidan nan. Don haka ni yanzu zan tashin koma makomata. Daga inda na fito baran goma can. Shawarar da zan baki, ki zama cikin kyakkyawan shiri kowane lokaci. Saboda kin ga matan tudan na guda 4, kin ga dai takunsu babu mai mutunci a cikinsu. Ba su da imani ko kaɗan. Babu Allah cikin zukatansu. Kowace hari take ta hallaka ki. To da su hallaka ki gwara ke ki hallaka su gaba ɗaya a ce babu kowace a duniya. Kowa ki zama kowane lokaci kina tare da makami a cikin ɗakin ki ba. Makami ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kowane gefe ki ajiye makami. Duk wacce tana zuro kafa cikin ɗakin ki. Kawai shawarar da zan baki. Haushin kare din nan ko to ni duk wacce ta zo ta ce mun wanwan ko kin ce mata da mu wake ta a cikin gidan nan in gane ko ke kin san ni sarai Na sani. kuma makami ki tuna da kin gani ni ba wacce ta isa ta kama wargi Kai ki wa kowace da wasa. Kai ki da kuma ki kawa da kowace. in yi kawa da su Wanki da su. sun nuna mu wani halin yi kawa ka hada kai da kishi ka hada da banza Na fili ma kika gani ba ki ga na boye ba. ki tuna da Ai na san halin ki bari ne. Bari in ce na bar ki lafiya. bai sake Na bar ki lafiya. to ya ruwa to sis na gode na gode Na bar ki lafiya. na gode Hey! Yaya ne? Ya kuma? Ina da zai ta da wannan masifa ta cikin gidanka. Gwana ni da ka auro ni in zauna ni in haɗi bakin cikin. Ita tafiya za ta yi. Tun dai ka banne. Ya mu ke gurin can don Allah, please. Zo mu in zauna mu ji abin da zai faɗa. Kisa ai gwari ne shi. Ba Hausa yake ji. Ni dai tun dai ban so ka zo har muka kuma haɗuwa da kai ba gaskiya. Akwai matsala, kina in kun je akwai problem. Daga sa problem ba sai a baki problem ba. Ki gane wannan mata ki gane akwai problem a cikin su in ta ne ka waje ki gaice akwai matsala wala Tunde. Bari ga yana. Ba za ka iya control ɗin gidanka ba. Ka gane ko? To don haka ka kyale ta kama yin tafiyar ta. Safra, don't worry. I will try all my possible best to control my house. Yanzu daga yau ma ina nan fara addu'a. Ina addu'a sosai. Kana da ai ta faɗa ko ai ta me? A dina fara. To. A dina fara. To. Ko yaushe ne kada ya fada. To. Safra. Ina jin. You're my wife too. Yes. Da Allah ki take care na wannan mata. Please. So in taking care wannan matanka ita ma matanka ne? Okay, no problem. Ki koyi na. No Ku bani minti 6 awa 2 I will control it. You understand? It's okay. Kuma I told you ina addu'a. Akwai daidai addu'a sosai. To. Kenan. Awogo benai. Ina sai da ne rage. Amen. Ku gudi amin. Amen. Amin. Awogo benai. Ina sai da ne rage. Amen. Mai karba. Kan. Kash. Kilo de. Kilo masari.
Yana ta hau waka kuma. Okay. Can I show me? Hey! Oh, Tunde. Shi ne ana mutumin da yake wannan abu. Shi ne zai iya cewa zai yi wani control din matarsa a cikin gidan nan. To, mu dai sai dai Allah ya kama mana dauki. Sai ki hakuri ki zauna, kada ya ce ki zauna. Ina san ma yanzu da ya fita ya ji ya tare bakin gate na sani. Ni ban san ma ni yana cikin gidan nan ba, da na sani su ba za ma ki fita. Yana nan a waje. Yanzu ma da ya fita yana nan a bakin gate. Sakina. Akwai labari yanzu nan da makale a tagar jikin babatin da ya makale na je yana cewa zai tafi ya raka wannan karuwar da suka je suka. Ashe dama da abin da suke yi shi ya goya musu baya? Shi yake ba su dama su mana? Ba san mu ba. Tabbas yanzu ba mu da matsala. Mun gano duk yadda za mu yi. Kin san menene? Shawara ɗaya kawai zan yi tattaro makaman yakin kiki wasa. Na ji ko ita ko tafiyar safara tana ta iya kashe abokin gabanta ko babu makami za ta kashe shi. Kai? Wa'annan tsofaffin karuwan sun samu kuwa? Gashi nan abin da ke gani za su shirya a cikin gidan. Salma ina za ki? Zan je neman ba sai ɗanci na sai kin karo ki shirya. Noman sabore. Haƙuri kuɗin ba a sanni iyali. Kuɗi ne matanka. Ku kyala wancan ba tsari na gida ne. Da ke da neman.